saboda masoya. Kuma inda nake gode Allah kamar yadda kace me ba zan manta ba da nazo industry an wulakanta ni a farko. Akwai wanda abinci sai an ci an rage ake bani a location. Kika yi hakuri sosai. Idan na je ban taba kwance akan gado ba sai dai in kwanta a ƙasa. A time din mun shiga fim tare da Alinu shine mate na a Kannywood. Tare kuka shiga yana shekara nawa kike? Gaskiya ya girme ni shi sosai. A cikin industry. Yawa a lokacin shekara ɗaya kuka shigo? Duka at the same time fim ɗaya muka fara yi. To in aka yi maganar samun dama musamman a arewa ko a harkar fim ko a industry ko a Kannywood, ke ce mace ta farko wacce ta fi kowa samun dama dan lokacin an yi yayinki masoya na son ki. Akwai wani NGOs da suka zo suna neman wadda za su ba ambassadorship. Society for Family Health din nan ba? Ƙwarai ina tuna wannan shekaru. Ya kai shekara nawa yanzu fa? Gaskiya ya kai almost 25 years, shekara 25 years. Idan 2001 na maka wannan advert. So da suka zo neman ambassador wadda za su ba ambassador sun je kudu sun zo arewa sai suka ga ɗumbin masoya irin yanda mutane suka karbe ki. So ina so ki dan bamu labari ki koma baya shekara 25 irin damar da kika samu suka kai ki Ingila suka baki gida suka yi miki abubuwa da dama daga baya kuma kike tunanin ki dawo. Shin akwai fim din sa ne? Yawa to kuma akwai wanda ya riga ya wuce tunda mutum ba raye amma ku a lokacin dan ni har kuciya an manta ga sai kafin ta sanga na bar industry wata na 2. Alinu shi yasa aka yi ta addu'a na sabon alkur'ani aka dawo da ni. Duka industry ka tambaya sai da aka tsaye da fim din kowa sai da na dawo. Ki muka kuma first class. Ba a fim aka saka aka. Ko da na zo na shiga jama'a yan kallo ku yi haƙuri. Abin farko ne dole a ce ko ƙauyenci ko ba wani ƙauyenci bane. So da muka hau sai irin ina sai na ga wani ya kwanta na kasa yadda zan. Wanda baki taba shiga jirgi a lokacin ba wannan ne fa na farko. Su tura ma ni kadai aka dauka daga ni sai sanin aka ce mu hau sama. Sai na ga jirgin sama da ƙasa na ce kun gan shi fa shi ko na ga sama da ƙasa aka ce sama sama na ce wallahi gwara ƙasa in ma ya fado ya nake kamar zan zo a lokacin ka gane ina da shi muka zo sai aka a gida da bakin zauna ke kadai da kin canza Kannywood kaga gidana ni kadai ce makaranta zan je in dawo ko menene ba abin da nake yi da kuɗi na. Amma lokacin an ce rigima kuka yi ta yi da shi mijin naki. Ai ka san rayuwa ya canza rayuwar shi a can ne Ali. Wanda na gaya maka kai ka san rayuwar can. Kowa idan mace tana iya canja rayuwarta namiji yana ce ya canja rayuwar shi. Sani a farko mutumin kirki ne kuma malami ne. Amma da yaje cin haɗu da mutane sai nuna kau huje-hujen kunni abubuwa da yana fara. Wasu irin abubuwa Allah irin na yan UK. Allah ya sa bai sha abu. Kuma na nawa. Allah shi ba sai wallahi kaga ban ta fitowa na faɗa ba idan na fara tona kawai ai shiru ba dai a ce a komai mutum dai ko ya aure ka dai da ba haihuwa kai da shi ba kawai dai karfa mai asiri Allah ma ina faɗa kalma ɗaya direct ma ni na kira kamar ma ba shi bane da ya dauka muka haɗu shi ma lokacin ba zan manta ba ya dauki 20 million ya ba so din na sha wannan kin san a lokacin barin ba mutane wani labari a lokacin good luck din nan ana dan boko haram ina Francis Juru shi kai na wannan star na kudu ba da shi lokacin yake kira kin san ya kirawo ni a lokacin za a bada 2019 din ne za a bada 40 million naira yace ana so a tallata good luck a ce ba shi yake daukan nauyi boko haram din nan bai kira da daddare dan ji na kasa bacci ina ta tunani banda ko sisi ba dai kudi ne da ni ba lokacin kudi da yawa pot na ce ina tsoro na ki kiran shi na ki ce mai komai washe gari sai can dare ya ƙara kira na Ali what is it now is the money not enough ce okay sai ce an mai da shi 80 million naira kan bala'i. Kaji ba, an yi doubling ba, saboda lokacin da ya desperate kuma suna hankalin good luck ya dawo kawai arewa ne yake so a lokaci ɗaya ya ga zai losing zaben shi harkar boko haram yayi yawa ana ta kashe mutane amma a lokacin ni abin da nake duba ya zai ana kashe mutane ni kuma mu zo mu karɓi kuɗi me za ma mu ce wa mutane. So amma dama ce amma kuma mun duba halin da mutane. Wallahi wannan ce mutanen mu da gudu sai aka ba ko aka ce in kawo mutum 5 ko 10 ne Alinu na fara kira Allah bai ga wani tallawaki kai takwara ba ya san tashi haka ya ce takwara wannan mutanen za mu iya kwa